wala haka suke. Alhamdulillah ahlus sunna ne kawai duk abin da manzo Allah ya faɗa ko ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, samina wa ta'ana. Haka nan in Allah ya faɗa abu yayi mana bai mana ba, samina wa ta'ana. Wannan ba da sunna suke. Amma mu ba ma cin gyaran Allah, ba ma cin gyaran manzo Allah, ba ma shigo da hankalin mu ciki, ba ma shigo da ra'ayin mu ciki. In Allah ya faɗa haka yake, in manzo Allah ya faɗa yake, mun yadda fa'alul lima yuridu. Allah ya aikata abin da ya ga dama ko bai shawara da kowa. Yau Allah ya ga dama in kai duniyar nan gabaki ɗayan ta wuta, akwai mai ce masa a'a dan me kai haka? Mallakan ka ne? Mallakansa ne? To sai mu bayinsa ne. To Abu Talib bawon waye? In ya ga dama kai cuta ga mai aljanna to ga bai musulunta ba. Sai ya kuma. Manzo Allah ne ya ce duk inda ga kabarin kafiri ka shaida dan wuta ne. Ko ba kai faɗa bane? Allah sauka an nake cewa. Annabi Isa. Ya Allah da shi da mahaifiyarsa ba ka Allah ya faɗa ba? Allah ya ce in yaso zai halaka annabi Isa da shi da mahaifiyar nasa da ma duniya gabaki daya. Akwai mai ce masa ba haka ba? Wallahi mutanen ba san Allah bane. Ni abin da daga dara kenan. Wa ma qadarullah, wallahi mutanen ba san Allah bane. Yasa ba su bashi asalin ikon sa. Wallahi yasa ba san Allah ba. Yawa. Na'am, baka karisa ba? Siyasan Iran a duniya. Wofantar da hankali mutane take a shi ne mana. Haka ya faɗa. Na kau da ita. Mutumin da kace a kau da Isra'ila a ban ƙasa harsasi ɗaya baka taɓa harbawa ba. Ɗaya harsasi ɗaya Iran bata taɓa aikawa Isra'ila. Kai gata ma a Siriya ma Iran ɗin? Isra'ila ta kawo hari cikin Siriya ɗin har ya shafi Iran ɗin? Gata amma bata kai ba, amma wai za su kawo da Isra'ila a ban ƙasa? Wallahi ƙarya ne. Suna yaudarar duniya ne da jahilai. Wallahi yaudarar jahilai suke da yaudarar duniya. Yawwa. A yana cikin wannan farfaganda ko a siyasa ba a wannan? Zaka ga yanzu wani zai iya fitowa takara na gwamna. Ka gane? Amma ka samu gwamna mai cin bakin su ɗaya. Kai zai iya zagin gwamna mai ci din ma don a yaudare ku. A siyasa ana haka. A ƙasa bakin su ɗaya. Amma a fili gashi ya zage shi sai sun haɗe su ya ga shegen mutum. Ko talakawa an gama da ku. Haka suke yi. To Iran abin da suke kenan yanzu. A ƙasa suna tare da Isra'ila, suna tare da Amerika. Amma duk wannan munawasha din da ake a fili a ɗan kai hada ana wannan zage-zagen duk ƙarya ne. Ƙarya ne. Duk ƙarya ne. Wasan kwaikwayo ne kawai. Kamar yadda Malam Jafar ya faɗa ce drama ce. Allah drama ce. Drama ce. Ba gaskiya bane. Allah sauwaka.